بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم sunana Salisu karamar kuma shawarar da zaɓar da mu farko zo su mai godiya Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dama muka halarci wannan masallaci cikin barka wanda tsohon gwamna minista tsohon sanata president din gobe Allah ya da injiniya sanata Dr. Rabi Musa Kwankwaso wanda ya gina sadakatar jariya da marigayi mahaifinsa maji daɗin jihar Kano kuma a cikin jikin sai ya fita tare da yayin ina godiya ga wannan aikin alkhairi duk da shi ba babansa ba mai girma tsohon gwamna ayyukan alkhairi ga abin ƴaƴan talakawa babu abin da za mu ce sai dai mu ce ba Allah ubangiji ya yi da nufi Allah ya saka ma da alkhairi Allah ya tsare gabanka ya tsare bayanka da bisa namu baya su zama domin dalilai irin wannan abubuwa da kai mana a jihar Kano a protocol lokacin da mu zaɓi da mu da tare da ni da na fito daga ƙauyen karamar hukumar Shanono a mazaɓar Kano ina alfahari da gwamnatin na je na ga bencina na ga ajiye kyau na ga malamai masu kyau a wannan lokaci yaro ya iya ABCD a watan yanzu kuma Allah ya kawo wata jarabta ta shigo da wani ibtila'i yaro zai shekara 6 ma bai ma iya ABCD ba bai ma san ina da sabon ballanta na yi tunanin zai je wani karatu da zai shiga wata duniya har a je a mu'amala da shi ko gobe maganar addini injiniya Rabi Musa Kwankwaso kai ba aran ma bane amma ka fi aran mobi sanin da muhimmancin aikin da kai da addinin musulunci domin Allah bai ma sattin ta Qur'ani ba amma ka fi masu sattin sanin haƙƙin addini da menene addini domin kai abubuwan da kake yi na alkhairi a bangaren addini kai ne Allah ya hore wasu kan ba su mi ana alula na hakuri wanda su ne Allah ya hore ta zama banna ta zama lalacewa ta zama badala a gare su kai kuma ta zama martaba da daraja a gare ka domin haka wannan takaita al'umma suna da yawa godiya ba Allah ubangiji ya ma president Najeriya state 36 local government 764 Kirista da Musulmi kowa ya ji daɗin wannan harka a Najeriya kamar yadda mu ɗaɗin jihar Kano muke abin alfahari da domin jan hula yau ta zama abin alfahari a cikin Najeriya ko tafiya kake kake sa jan hula in Allah ya yarda ana ganin ka an san hular nan Kano ce ta rabi a wasu sai amma walau soja walau police walau immigration walau civil defense yana ganin ka sai ma ya sai ma bude ko ruwa ya ma kyauta da su da kai mana tabbatar da mutum mai girma jagora injiniya sanata Dr. Rabi Musa Kwankwaso Nura Salisu Adamu daga karamar hukumar Shano da mazaɓar Margabi yana ma godiya domin ina gaya ma gaskiya mu irin har abadan abada kai ba ka kare ba a jihar idan ka mutu ƴaƴanka sun mutu jikokinka sun mutu Rabi Kwankwaso akwai aurenka akwai jikan jikokinka akwai iliminka ka bunƙasa jihar Kano wanda har abadan abada Rabi Kwankwaso domin ko ɗana zai siyasa mai girma sanata ina addu'a ina mai fatan duk darajar da Allah ya maka siyasa ya kwatanta wa ɗana Salisu Lubaki ina godiya mai girma sanata da al'ummar karfin kuma Shanono da ta bakwai ga baki daya da ta jihar Kano muna godiya da irin alkhairanka ga baki daya Allah ya jagora Allah idan Allah kai mana Najeriya 2023 yadda ba su so haka za a yi Allah kada kai musu kai mana Allah abinda ba sa so Allah kai mana Allah ka hana su ka ba mu Allah idan ka ba su ba sa ba mu domin ga halin da muke ciki Allah ka hana su suna na Nura Salisu Shanono mazaɓar ka da mu Margabi na gode kwarai da gaske Allah ya saka da alheri Allah mai da al'umma kowa gidansa lafiya wannan aikin lada Allah ida nufi Allah kai kabari su ina mata fata a kai domin amana kwankwasiya ina sauraron ta duk da bata daɗe da zuwa ba amma yanzu tana gogayya da dukkanin wani gidajen rediyo kamar irin su freedom irin su arewa rediyo a kodin na lokaci muka saurare ta musamman shirye-shirye irin na siyasa gudunmuwar da amana rediyo take ba mu a takaice dai ina gaya ma gaskiya ba kowane jagora bane kuma yanzu ke ba mu shirye-shiryen siyasa kuma yan jaridu na amana rediyo mu ne muku godiya domin shirye-shiryen ku yana da amfanarwa kamar ka shiga jami'a haka kuke ilmantar da mutane musamman kan irin siyasa da ake ta kasar a cuce ka a zalunce ka a karya ka a dake ka a ce kai kuka wai wancan logo daidai da karya ce domin logon da in kai ka amfana dangin ka da yan uwanka suna can cikin haƙula'i ba sa iya bacci ba sa iya cin abinci ga jahilci kurkus an gama da kai kuma wai a zo a gama daidai da kuɗi a shiga gidajen rediyoyi masu karya inda muke jin daɗi muke gode muku amana rediyo da ba kwa koyi da waɗancan ma'aikata masu karya da yaudara da ke tumurmura da farfaganda ni ka mutumin ƙauye
amma na wuce a zo yanzu a ɗin gara ya ko farfaganda domin Rabi Musa Kwankwaso ya wayar da ni duk duniya yanzu ina gaya ma gaskiya idan aljani dan yankin ka turo mu akan siyasa zan magana da shi saboda ɗalibin gidan Rabi ka turo min aljani dan yankin shugaban aljani duk duniya ya taho zai siyasa da nuna sani suka wallahi za mu yi siyasa domin ni ɗalibin Rabi Musa Kwankwaso in ka ga jan kulan da rago bai sata in ka ga jan kulan akwai fikira in ka ga jan kulan akwai hankali in ka ga jan kulan akwai ilimi to alhaji in baka gode Allah ba baka gode siyasa Rabi Musa Kwankwaso kana dan jihar Kano me za ka yi shi yasa kullum muna godiya amma da dai ba abin da zamu ce Allah ya saka mu bare da gaske muna godiya Allah tsare ku san aikin Allah tsare ki ku mutuntaka muna godiya kuma a ci gaba da jajircewa kan tsoro ko razani ko firgici yasa ku karya wannan turba ta gaskiya da kuka ku ci gaba a jajirce kanta konkusiya jajircewa ce duk wani mai neman na kansa na halaliya su kan konkusiya shi yasa har gobe idan na fito daga kauyen kowa nake kallon shi bakon kwashe wani ya tafi gona wani ya tafi gidan suna wani ya tafi ɗaukar aure wani ya tafi yau itace wani ya tafi makaranta wani ya tafi ɗaukar darasu duk mutanen kwankwasiya ne sha irin nasu shi za ka gani akan titi sai da a bashi 500 da wuka ya rike mu ba wuka za a ba mu ba ɗaya sai da ake ba mu da sirrin ba su mi ana mulki domin shi da shi muke gwagwarmaya shi muke gogayya wannan kullum abin da muke ga musu tazaran mu da su ilimi ko ba gaskiya ba mun gode wa Allah ya mana ilimi domin duk dan abin sai ba jahili duk dan kunkusiya in dai zai saurari irin su albici wallahi in zai saurari irin su Umar Abdulsalam Gwarzo da kurna Allah ya saka mai alkhairi akwai ilimi duk inda ka san shugabannin kunkusiya idan ka kira su ko yaro yana tatata in dai ba kunkushe ne ka tashe shi sai zai baka hujjojin da kake sai muna godiya amana ne Allah ya tsare ku su aiki Allah ya kara jagora lafiya da magoya bayan jagora duk al'umma da suka taru gurin Allah ubangiji ya mai su gida lafiya sunana Nuru Salisu Shanono daga mazabarka da Umar Gabi ina godiya kwarai da gaske Allah da zumunci na gode